eh eh yawa to a irin tawa fahimtar kamar mutum ne baka damu da shi ba yana ma abin da bai dace ba ne sai ka ce mai ban san in kana yi ba kamar za ka iya ce mai ban san ina kana harara ba sai ido ya faɗi a yadda na fuskanci karin maganar kenan kamar yadda aka ce karin maganar ban san ina harara ba sai ido ya faɗi kamar mutum ne yana ma abin da kai baka damu da shi ba ka ga yana ma shi za ka iya ce mai ai ban san kana hararata ba sai ido ya faɗi a yadda na fuskanci karin maganar kenan. Muna tare da Malam Nu Muhammad Isa Naibawa bracket dan mama. Bahaushe yana amfani da wannan kalmar na cewa ban san ana hararata ba sai ido ya faɗi. A misali kuna wani kamar kuna rigima da mutum sannan kuma yana son ya miko ma sako ya kasa zuwa face to face ya same ka ya ga maka yana irin makarin magana ta bayan fage to zaka iya ce mai ban san ana harara ba sai ido ya faɗi. That means kana son ya fito free ya gaya maka ga abin da yake nufi ba wai ya dinga yi ta bayan fage ba. Wannan shine a yace na fahimci wannan karin maganar da Bahaushe yake cewa ban san ana harara ta ba sai ido ya faɗi. Kamar a misali kun samu matsala da mutum sannan ya zo yana ma karin magana wanda yake son ka fahimci me yake nufi kai kuma ba ka son ka gane amma ba za ka nuna mai ka gane ba sai ka fito fili ka ce mai ban san ana harara ta ba sai ido ya faɗi. Shine kana nufin cewa ya fito fili ya gama me yake nufi ba wai ya dinga gama da karin magana ba. Wannan shine abin da na fahimta. Kuna tare da Mansur Uba Jibril Goron Dutse. Labarin kanzon kurege in Bahaushe ce ma haka yana nufin labarin da ba shi da asali ba shi da tushe. Shine cikakkiyar ma'ana ni a gani na ma'anar labarin kanzon kurege in mutum ya gaya ma haka. Ya ce wannan labarin naka ai kanzon kurege ne to yana nufin ba shi da asali ba shi da tushe ba labarin da za a ɗauka bane a matsayin serious story. Labarin kanzon kurege in zan hada jimlarsa cewa zan yi kawai labari mara asali mara tushe shine labarin kanzon kurege. Sunana Haruna Awal. Wala Haruna menene ma'anar karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata? Uwar gida sarautar mata to shine kamar dai ita ce dai babba a gida wacce aka fi ji da ita. To gaskiya ni dai gaban ne dai ban sani ba. Menene karashin wata karin magana da ake cewa da kura na maganin zawo? Karashin wannan karin magana. Kura da na maganin zawo? Da kura na maganin zawo. Da ta yi wa kanta. Kamar munafurci. A wace shekara aka kirkiro jihar Yobe? Jihar Yobe? Gaskiya ban sani ba. Sunana Haidar. Malam Haidar, menene ma'anar karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata? To, ka san Hausa kala-kala ne. Mu da a ƙasar Hausa mu uwar gida sarautar mata ma'ana wani kirari ne da ake sa mata suke jin kansu su manya ne. Ma'ana uwar gida sarautar mata ita take da sarauta a cikin gidanta wadda kuma ba ta son a mata ƙari kuma ka san sarki a sarauta a fada azan dai ba wani kishiya da aka bai ko kuma ba wani wanda yake tare da shi. To shi sa ita ma shi sa ake mata wannan kirarin da uwar gida sarautar mata saboda ba wanda zai mata wannan kishiyar. Kuma kana ta uwar gida sarautar mata tana jin daɗi tana wani iya ne. Ni dai ba kura bane balle in yi wa kaina magani amma dai Hausa suna cewa da kura tana da kura mai baka ce? Tana maganin zawo. Da tana maganin zawo da ta wa kanta. To wannan maganar misali kamar yanzu misali in ina jin yunwa inda a ce ina da abinci da zan ci ka gane da zan ci ba sai na ba wani ba
to da kura tana maganin da ni zan yi maganin yunwa da take ciki na, da ni zan fara wa kaina kafin in yi wani. Menene ma'anar karin magana da ake cewa dan hakin da kare na kike so ne ma ido? To dan hakin da kare na shi ke jama ciwon ido. To kamar misali yaro ne kai kare na shi, to wata rana fa in aka dawo sai ka ga ya ma wani rana ko kuma ya ma wani abu. To dan hakin da kare na shi a da, to yanzu ya zo ya zama ma ciwon ido, ya kama matsala ko kuma wani abu haka. Kamar yanzu misali ka ɗauki tsinke ka jefa a idonka, ka san in tsinke dai ba wani abu bane, to amma in ka sa a idonka ka ga yan garin ku. Ko za ka iya gaya mana wace shekara kake kira jihar Yobe? To ni dai duk da ba politician bane, ban karanta tarihin yau ba, amma dai ina ga a 1815 ko 1617 ne ina ga. Na tuna 1489. Sunana Adamu. Mala Adamu, ko za ka iya gaya mana ma'anar karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata? In ka ji an ce uwar gida sarautar mata, ma'ana wani kirari ne da maza suka saba yi wa matansu da zarar sun shigo gida wurin kamar a ce suna son su. Ko menene karashin wata karin magana da ake cewa da kura na maganin zawo? In ka ji an ce da kura na maganin zawo da za ta yi wa kanta, to wani abu ne da ake kiran shi kamar abin da za ka iya wa wani ne kake ganin za ka iya mar, amma kuma kai ma ba za ka iya yi wa kanka ba. Ko me ma'anar karin magana da ake cewa dan hakin da kare na kike so ne ma ido? Dan hakin da kare na shi ke tsone ma ido, ma'ana abu ne wanda za ka gan shi kaɗan ne, to amma kuma kai ka samar ido a kan shi. Mala Adamu, ko a wace shekara aka kirkiro jihar Yobe? Yobe an kirkire ta a 1990. Sunana Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq. Uwar gida sarautar mata wani matsayi ne da maza suke ba wa matansu a cikin gida. Ga kura na maganin zawo. Wannan fa magana ce mai babba fa. Ga kura na maganin zawo, ga ta yi wa kanta. Hakan. Dan hakin da kare na yake tsofe ma ido ne. Kamar yaro ne a unguwarku ya tashi, kai kafi shi. Ta ba shi shekaru da dama, amma kawai yaron dan karami ne, ya ka zo ka tare da fada, ko ya sande ka ya daga kai moda ka kasa. Ni dan hakin da kare na kamar yaro ne tashi a cikin angonku, dan karami ne, kai ka ba shekara da dama, ko ya ka tare da fada, ya sande ka ya daga kai moda ka kara. Ni ne dan hakin da kare na yake tsokale ma idon. Sunana Elodi. Elodi. Elodi, menene ma'anar karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata? Kawai magana da ake magana ita akan uwar gida sarautar mata shine kamar yanzu a cikin gida in ka zo in kai mijin mace in ka shigo gidan zaka ce mata uwar gida sarautar mata, za ta duk duniya ba da kake jin daɗi. Tun wata da bani ba ka mata wata kishiya ba ko wani abu. Shi ake nufi da uwar gida sarautar mata. To menene karshen karin magana da ake cewa da kura na maganin zawo? Abin da ake nufi da kura na maganin zawo, zawo ta yi wa kanta, to shi ake nufi da kamar yanzu kana jin yunwa kuma kai baka ci baka dau wani ka ba, kai baka yi maganin yunwa ba kuma ka dauka ba wanda ba, shi ake nufi da kura maganin zawo ta yi wa kanta ma. Menene ma'anar karin magana da ake cewa dan hakin da kare na? Kamar yadda ana cewa dan hakin da kai na yake dukkan ma ido, kamar yadda yawo ne kai na kana takala da fada, rana ɗaya da kai ka buga ka hankwalta, haka ya ci ma ciwon ido kenan. To Lodi, a wace shekara aka kirkiro jihar Yobe? 1990.
Abba Balarabe. To malaba ko za ka gaya mana menene ma'anar karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata? Uwar gida sarautar mata dai yana nufin kamar wacce dai ka wannan ji da ita ka shaku da ita to ita ake cewa uwar gida sarautar mata. Abba ko za ka gaya mana ƙarashin karin magana da ake cewa da kura na maganin zawo? Ce wannan karin magana dai ana cewa kura tana maganin zawo ta tawo kanta. To menene ma'anar karin magana da ake cewa dan hakin da kare na kike so ne ma ido? To dan hakin da kare na yake so ne ma ido to shine kamar a musan alai abin da kare na yake zuwa ya dame ka. Kirkira da aka jihar lokacin da aka kirkiro jihar Yobe to wani suna cewa da 1987 wani suna cewa 1977. Sunana Ashir Muhammad. Me ma'anar karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata? Uwar gida sarautar mata. To wasu na iya cewa idan ka an ce ma uwar gida sarautar mata ana nufin kenan ke kadai ce daga ke waƙari. Hakan shine nufin uwar gida sarautar mata. To menene ƙarashin karin magana da ake cewa da kura na maganin zawo? Na kura na maganin zawo. Wato ana nufin na kura na maganin zawo ba ta kanta ba kenan. Wato ana nufin cewa idan har ina da shi kai wa kanka kenan. Gamu